mun tabbata cewa duk wanda ya kewaye asibitin nan zai jinjina muku ma'aikatarka da gwamnati akan wannan aiki. Mu kullum abin da muke buri a Kano shine ya zama kamar yadda ake cewa ba kirari ba ko da mai ka zo an fika, ya zama duk abin da za a same shi a ko'ina a duniya idan an zo Kano an same shi. Saboda haka mutumin Kano kullum yana alfahari a ce yau ga wani asibiti wanda ya tanaji kayan aiki wanda ƙasar nan ko Afirka babu irinsa. Wannan abu ne wanda na farko kamar yadda aka ce zai taimaka mana wajen rage mutane masu fita waje, sai kuma gyara mana harkokin lafiya don idan an gano menene ciwo to an samu magani. Amma idan ba na'urar da za a gane ciwon ma, nan ake samun matsala. Yawancin kasashen duniya da abin da suka fi kenan. Likitocinmu sun san in sun gane ciwo sun san maganinsa, amma idan babu na'urar da za a gane ma ba su fahimta ba balle su. Saboda haka wannan abu da aka yi da kuma shawara da aka kawo ta yadda za a ba wa kamfaninnika maintenance na waɗannan na'urori, shawara ce mai kyau. Kada a ga tsadar irin wannan, wato gwanda a biya a kula da su lalace a zo ba san bai bukata ba. Muna fata kuma za a ware budget na training na mutane 'yan Kano da su technicians da za su yi aiki da waɗannan na'urori, kuma da su kansu likitoci yadda za su dinga zuwa suna ƙara kwarewa a kan ba da magani, don saboda na'urorin nan a samu cikakkiyar ganiyarsu, mu samu likitocin da za su iya aiki, za su iya kula in surgery ne abu ne ya samu kwakwalwa, inda za a yi surgery idan abu ne ya samu zuciya surgery. Wannan dialysis center na muna fata nan gaba za a fara yadda za a dinga zuwa ana transplant na kidneys duka. Amma wannan mataki ne wanda mun ji daɗin sa, mun yaba, kuma sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Amin. Allah ya sa al'umma ta amfana. Amin. Kuma wani abun Kano aka yi wa gaba ɗaya, kuma mun gode, mun ji daɗin ganin wannan kwarai da gaske. Allah ya ba da ikon kammalawa, kuma ya sa a daɗe.